أفضل كلك الله وأتم كلك إلى الله يا أفضل كلك الله وأتم كلك إلى الله يا ماي ربو درباوا سركين دباي gajiyawa Allah ka bani kulawa tabbata akan aikin da nake ba wai gawa ya أفضل كلك الله اللهم صل وسلم على نبي الأكرم صراطك التامسكم وآله وصحاباته عظيم الأعظم يا نانا فاطمة نانا زار السنا ميمانا اسمي ميانا قرنا معصوم يا قونا ركوتي أبنشي روحينا يا أفضل كلك الله وأتم كلك إلى الله يا إمام كاسيتانشي كيني أكريشان تانشي باكا ينايي دقوتانشي أمد تنجان رجال سنجي كاسلي فوتي بابا ماغنو وسواسي نشيوا بلاباسي يا مدركا كيكلاسي غوث الورى يا قطب الوجود يا إياسي يا أفضل كلك الله وانا aikin sai mai shi babu satar numfashi ko ina zan nuna shi shehu baban shehu Allah a daɗa kare salamu alaika da canja ce na zo da sabon zance baituka na kudirce gare ka ya mai ikon mayar da ɗana mutumci ya Afdal khalqi labbaika ya wanzance ya annabin ciki da waje waye ce inda kaje tafakkurun matsayinka ne ke gaci da mazaje kai wani mutum ne a mutane irinsa shi ɗaya ne shi mai cikar iko ne a dusu fari da ya sauka shi alifar Allah ne ya Afdal khalqi wa atam khalqi idan shi farkon sa ba ta da karshe karshen sa ba a sashe shi ne a cikin koyaushe amma a boye yake ga idan da suke ya nisa girman sa ya kasaita ya fi karfin asibanta abin da rai ta kadarta da shi faɗin ta yake tabbata cikin aikinta ya Afdal khalqi shi ne guda ɗaya a ɗaya ɗayan ɗayanta ɗaya gaban ta ba ta da baya bayan da ba ta da gaba Muhammad imamul anbiya la sharika ba ka da tamka zahiri da gaibiyarka ka zo a ainin kanka kuma nake nema na gansa a cikin safarka ya Afdal khalqi kai karayi yadda ka so ka koma a san da ka so faɗinin ka kai na so a zahirin ma kana nan akan gidan wanda ka so annabin sitirta mukamai ba a haɗa ka da komai dan kai ka take sammai ka shiga ta inda ka fita ka mai da komai ba komai ya Afdal khalqi wa atam khalqi idan sannu shugaba mai girma girman ka shine girma kowa gare ka ya nema dan kai kadai ne sarki aziz ke da fama kai wata sar sai dai nawa shi ba a yi masa tsawa in ya ce ba canzawa da ya yi umarni Allah yake farlantawa ya Afdal khalqi sarki a fadar sarki mai dubin abun mamaki dattijo mai raba aiki ka ba wa Allah ka ba wa halittun sama aiki kai sanin ka ba sai sani ba fadin ka ba
zai faɗi ba, riskar ka ba daina ba, kai ne ɗayan da ka wanzu madadin ka ba za a yi ba. Ya abdal kalbilla Allah da kansa ya ce ma ka yi kome ka ga dama, in ka yi an yafe ma, sai gashi ko nutsuwa cikin arzikin ka ta nema. A lafiya da mutum gaske shugaba tun kan aike, yau ni nake maka zake da tambura a gare ka ya mai fararen sirki. Ya abdal kalbilla wa adam kalki idalla Mai tambarin laulaka sarki mai bin kai laika, komai yana ikonka, sammai da kasai kowa aikinsa idan kunka. Maharin nada alfati sirri bi sirrin zati, madadin salata salati, ashe da kai komai yake cika abban fati. Ya abdal kalbilla Ka cika ni da sanka da ƙauna, kar ka bar wani karaina, ni ma na mance kaina, in ka ya kan wallahi ka biya ni muradina. Shugaban dukan mai motsi da wanda baya motsi, ka fita rai daga matsatsi, ka warware matsala ka sa ya zamo aji. Ya abdal kalbilla فمالي غير المستفر فالمعرب وفي جائزات الغير مالي مرغب والكل منه والكل بدنا وسائرا فبارسواه ما لنا فيه مشرب فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب فموسى وإبراهيم وروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا والكامل المعمود والسؤل والمنى وأنت بيب المصطفى والمقرب وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق قرب معزه عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلبه عليه صلاة الله بكل طرفة كذاك سلام مثل مسك أوديه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات تجربه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا بالمصطفى تدخل بسيبه عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دارا تقرب